tum na tum berka zi ambor nyem te hevim. Come on how? Wula ke nyevi nya adanka ye tum la 247. Come on how? Yeah, nta a. Nkam wum video ngo pa solo. Mbar na so ya ke chekara paso kamza. So kam kongo manko postele ka shele. Ye cheka so kamza to dir dan fani. Nta a tamal ngo tramal te yili yinde so ko yil bon de siri na isa. So kam dam yo ko yinde yila kare chibur pam. O yile yila ko yila ma sang dagbang yul jo zo sa ma tin ci sa shel mo o tela lu bo bi shel pune katre yina ne tete yel solo pam ki dire dan fani because o biala america tin ci sa shel mo katire ni rabal arzira ka zel nu song la ni rabal ka ba yi dagbang o changa america be mi en dole tru mexico te pian america o de ni rabal pa la arpa tetin Baza ingo kamyo la arapa 1.2 billion, 1.4 billion. Besobe chang lo shapolo karnyala jiroko kube yongo. Be Amerika ngmar nirip jirindir la la arna mandira. So sa apa paman iti yelle. Ka solo ma zabang benshi arenchana. Siri na isa. So kam na misoko rabe dagbango ka yinde yilama. Pek malek se senior sistema. Nta a o gabarla niraba o na jinzang so chang America halo min bambe America mama man saati no dire niraba la ro o ka social da mal so chang America so dagban wo za so mir kasiri na satlan yale no buar mane o songa ka chang America ayom la ro so mir ko lan nang la den ko che kan yina te yalla no sulu za dir dan fane ka bang ben sha arin chana tan ji sa shal mo siri na isa ta yi in yo ko bi america gabar nirba assalamu alaikum o mi ku en yalla na won yu ko mal far nirba in kun yo ko yar ka bond na won yu ma kan in fu mangalan baya du so ben sha kamza on yara jin mar nyu so mir ko lan gumtu assalamu alaikum siri na isa ta zamu yo ko yara ta sissa ka yi na tamar mo ka zan no the music kan chan kan tam pam da la yi mo su su ne the brother surata mo ta don akra Odun la kama for about the month 2 months before no dare. Ono yokulmina man to wona kokuna. Karenyera no yero mene o enzo o mecha America. I mean Nicaragua ka ben bebe ya pulo ka ben dara. Don wona to bomi. O yella ka to brother wona zan la harto. Brother wona zan la harto. O debo la bre. La ba yina ne 150 million. 150 million ko de ko debo san. Kana nche o kun ko le shaba nda da la arnam da san kayal banu en shiba ma chan sun en tan tan ya na kana lo shay kulma an ya ta lo da region mo so yin na won yi balaga gira ta so kan yin mu ka sharma da anabi san mun karin ya kamar lai sai mun mai na ba sai ma unun la tare ba hani sai nan bin bin mutane amma mun muna za ha yin na mistake an ya ka duniya za yi na to blame ta tun nan shal sun ta siri na yi sara an ya ran wanda ya ga ti kyalla mun so la are kai yi ronu yanzu ma chan america yanzu ma chan america ma kodi otu la arman ka tun yiro nori yar ko baba min umma za on yin chan kan shal baba nan da an kuto yan goka ba yaran banin ma ko de gila aran ko yiro ko sau la arwa zan la arma ta go ra chan aka an zan la arma ngang su zan su social din yan garka la arma fa ga tsita siri na isa ka siri na isa de la aran la arma chonu ne ko min shiru o min ki ala wannan da hala kana taban tallat in mun da tab dan le dan tanan ka la arma ba chan fen jaranga da huma ba chan fen jaranga won ta ba sa hashal na ban chan america ma bo da paye ba chan so mun ba chan ma ka ba decide ka wanda ya o ban ta hankwa hankwa tun yara fake ya to an yare har ne yara wata gubla details about on kun di shablar har ba ka shabne politician fin yaba ko yana da no yin so na o jiran ya mai america kunna no ta san son chips de nan dan ba ka di container ma la are container bin ya ship bin ship le ka kana na ta kai mai shakam dire la are $5,000 ya kula wula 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 ne ka dire zan hala arda shel bitana to ni ban yare ka lo shi kuno tun yana yi kuwa kar sun sun da tikati ta chakara yi na samban ne so na mukai ko if din nan kaso yara no malla sai wuta america especially ka tun yalla la asul ma'azu siri na isa sura ma'azu din mirka nan mistake sai na la are su tawa ma tun da gelle kar tun yara kaman da yura la ya to ama ku to wannan ne bi lesi obin nan da odi la ban da kare injira rokata ta jajjale bai da mu ka tara can ta dila rama tara can o masal da ta san roma min yara ma yaman na jin gina tijar ban shi aka kar kakar huja on bi so ban bi so arma tanan tanan buradan kunyo ni yala mai nan dira ban nan da ni ku sa gina tijar ayi to ashar ayi ne kan yara ayi to ashar hay shin abiyan baka tin yara ka bayyana na tijar ne so ta sistama ani canja halaka don cin ta zarami ya makanan gu kai gina gina ni jige yala ndaka to wunde ne a zaun julanan min ban ma mi ni ne shi zan ba can bai kan yin zan ba can ban mi amma tun ya ka julanan mu za ka nan ta sirme ta nan ta jira mu ne tum
ne tum ber gazi ambor nyem te heavy. Come on how wala kenya venya danka ye tum la 247. Come on.